أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. To kamar yadda muke bayani a ƙoƙarinmu shine juyowa da hankulan mutane, a juyo da hankulan al'umma zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar su a kai, saboda an juyar da mutane a bayan manzon Allah, an kawar da su daga abin da annabi ya bar su a kai, kuma an canza mana wannan addini na musulunci a wa'yansu ɓangarori da yawa. To shi yasa muke wannan kira a koda yaushe mu koma zuwa ga manzon Allah da ahlul baitin da ya bar mu a hannunsu. Kuma duk wanda ya fahimci wannan abin nan, duk wanda ya fahimci haka, ya san cewa an raba mu da koyarwar manzon Allah, an raba mu da koyarwar ahlul baiti, to ya zama wajibi ya tashi ya kira al'umma zuwa ga a koma zuwa ga manzon Allah da ahlul baiti. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. وإن سكي بوي أبند الله يبين ما halittunsa don masu ɓoye gaskiya, to don kawai ɗan wani abu ƙanƙani da suke samu na duniya, ko don kuɗi da suke samu, a'a ko don jama'a da suka tara, a'a ko don suna da suke neman su yi, ko kuma don wata ɗaukaka da suke buƙatan su samu a rayuwar duniya, to Allah ya ce wannan ciye-ciyen da suke yi ba komai suke ci ba a cikin cikunansu sai wuta. Wuta suke ci a cikin cikinsu, kuma Allah ba zai magana da su ba ranar ƙiyama, kuma ba zai tsarkake su ba, kuma suna da wata azaba mai radadi. Ya ce waɗannan ne suka fanshi ɓata da shiriya, sun bayar da shiriya sun fanso ɓata, kuma sun bayar da samun gafara da rahama daga Allah sun fanso azaba. Fama asbarahum alan nar, me kai haƙurinsu a wuta, za su shiga wuta, me kai haƙurinsu a wuta. To don haka duk wanda ya gano an cuci wannan al'umma, an canza mu daga inda annabi ya bar mu, to ya zama dole ya tashi ya yi wannan kira idan yana son tsira a gurin Allah. Dole ne mu yi wannan kira. Mu yi maganan na ce ku riƙe min wani abin nan na ƙarshen maganan Ummu Salama ko? Ma asra'a ma a haddastum wa ma a ajala ma na kastum. Da ta gama magana da su Sayyidina Bakar, ta gama musu hutuba, ta gama musu nasiha, ta ce me kai saurin abin da kuka haddasa. Ma'anan shi abin da annabi ya bar mu a kai kun canza mana.
abinda ya yi wasiya a tafi a kai a bayan shi kun canza, to me kai gaggawan wannan canji da kuka yi mana a addini? Manzo Allah ya rasu, daga rasuwan shi kawai kamar kuna jiran ya rasu kuka canza komai. To shi yasa za mu ci gaba da fassara wannan magana nata ma asra'a ma haddastum wa ajala ma nakastum a wannan zama namu na 41 a ranar Litinin 6 ga watan Julai shekaran 2019 2020 kai na mai da mu baya ko? To shekaran 2020 alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ali. Yanzu menene annabi ya bar mu a kai wanda suka canza mana? Mai ummu salama ke ƙoƙarin ta gaya musu, mai annabi ya bar mu a kai da suka canza mana? Sannan wa'a ajala ma na kastum, ta ce kun yi sauri, kun yi gaggawan warware alƙawari da kuka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun yi ma annabi alƙawari, amma kun yi gaggawan warware wannan alƙawari. Yana rasuwa hakkun warware wannan alƙawari? Menene abin da suka canza wanda annabi ya bar su a kai ko ya bar mu a kai, wanda yana rasuwa suka canza umarnin annabi? Sannan wani alƙawari ne suka yi ma annabi wanda nan da nan har sun canza alƙawarin, sun warware alƙawarin kai, kamar yadda ummu salama ta gaya musu. Na farko bari mu duba abin da annabi ya bar mu a kai ɗin. Idan muka duba a cikin wannan littafi na Yanabi'ul Mawadda, ku yi ƙoƙari ku samu wannan littafi Yanabi'ul Mawadda da kuma Mawaddatul Qurba. Yana da kyau ku samu waɗannan littafan, saboda kun ga littafai ne na sufaye, littafai ne na waliyai bayin Allah. Da haka in kai mai sha'awan waliyai ne da sufaye da bayin Allah, to ka samu wannan littafai, za a ƙaru sosai insha Allah. To ya zo a cikin almanaƙi, ya zo a cikin almanaƙi na Khawarizmi an Ali ibn Husaini an abihi an jaddihi Amirul Mu'minin Ali alaihi salam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya ce, inna Allaha qad farada alaikum ta'ati, haƙiƙa Allah ya wajabta muku biyayya gare ni. Manzon Allah yana gaya masahabbai, Allah ya wajabta muku biyayya gare ni, wa nahakum amma asiyati, kuma Allah ya hana ku saba mini. Wa farada alaikum ta'ata aliyin ba'di, kuma Allah ya farlanta muku biyayya ga Ali a bayana. Wa nahakum amma asiyatihi, kuma Allah ya hana ku saba ma Ali a bayana. Wa huwa wasiyyi, shi ne na yi muku wasiya a game da shi ya jagorance ku a bayana, shi zai maye a madadina a bayana. Wa warisi, shi ne mai gado na, wa huwa minni wa ana minhu, alin nan daga gare ni yake, ni ma daga gare shi nake. Kuma haka Qur'ani ya gaya mana ko? Shahidun minhu hubbuhu imanun, son alin nan imani ne, wa buguduhu kufurun, kin Ali kafirci ne, muhibbuhu muhibbi, masoyin Ali masoyina ne, wa mubgiduhu mubgidi, mai kin Ali maƙiyina ne, wa huwa maula man ana maulahu, kuma shine jagoran duk wanda ni jagoransa ne, wa ana maula kulli muslimin wa muslima, kuma ni ne jagoran dukkan musulmi namiji da musulma mace.
wa ana wa huwa abawa hadhihi al'umma, kuma da ni da Ali mu ne ubannin wannan al'umma. Mun ji wannan ko? To ina karanto muku abubuwan da abinda annabi ya tafi ya bar mu a kai, cewa in na tafi ga yanda za a yi. Suka canza, Ummu Salama take gaya musu, amma kun yi saurin canza abinda annabi ya bar mu a kai. Kun haddasa wani abu daban naku, wato a barka akan wani abu daban, sannan ka canza ka kawo naka, shine a haddastun din. Ba ku ji a wani hadisi na Nana Aisha da take cewa man ahaddasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu. So abinda annabi ya shirya aka canza aka kawo wani da ba shi ba, shi ake nufi da ahaddastum din. To ga dai abinda annabi ya gaya mana ko? Sannan har yanzu ya zo a cikin almanaqib na Khawarizmi anil A'mash an Ja'far Sadiq an abaihi an Amirul Mu'minin alaihi salam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma Ali yace anta akhi, kai ne dan uwana, wa warisi, kai ne magajina, wa wasiyi, kai ne wasiyina. Ma'anan wasiyi kullum muna bayanin nan, wanda annabi ya tara al'umma ya ce bayan bana nan ga wanda zai maye mini, ga madadina a bayana, yanda nake jagorantan ku, to ga wanda zai ci gaba da jagorancin a bayana in bana nan, shi ake nufi da wasiyi. To yace kuma kai ne wasiyina, muhibbuka muhibbi wa mubghiduka mubghidi, masoyinka masoyina ne, makiyinka makiyina ne. Ya Ali, ya kai Ali, ana wa anta abawa hadhihi al'umma, da ni da kai mu ne ubannin wannan al'umma. Ya Ali, ya kai Ali, ana wa anta, da ni da kai, wal a'immatu min wildika, da a'imma a cikin zuriyanka, sadatun fid duniya, mu ne shugabanni a nan duniya, wa mulukun fil akhirah, mu ne sarakuna a ranar lahira. Man arafana faqad arafa Allah azza wa jalla, duk wanda ya san mu to ya san Allah mai girma da ɗaukaka. Wa man ankarana, duk wanda yayi musun mu faqad ankara Allah azza wa jalla, haƙiƙa yayi inkarin Allah mai girma da ɗaukaka. Har yanzu dai Hawarizmi ya sake kawowa an Abi Sa'idin ibnu Aqisan an sayyidu shuhada'i al-Husayn ibn Ali an abihi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, manzo Allah yace ya kai Ali, anta akhi, kai ne dan uwana, wa ana akhuka, kuma ni ne dan uwanka. Ana al-mustafa lin-nubuwa, ni ne Allah ya zaɓa don annabta, wa antal mujtaba lil imama, kuma kai ne Allah ya zaɓa don imamanci. Ana wa anta abawa hazihi al'umma, da ni da kai mu ne ubannin wannan al'umma. Wa anta wasiyi, kuma kai ne wasiyina. Wa warisi, kai ne mai gado na, kai ne magajina. Wa abu wildi, kai ne baban zuriyata. Atba'uka atba'i, mabiyanka mabiyana ne. Wa auliya'uka auliya'i, masoyanka masoyana ne. Wa ada'uka ada'i, makiyanka makiyana ne. Wa anta sahibi alal haudi, kai ne abokin tarayya na, kai ne abokina a haudi, a tauki. Wa sahibi fil maqami, kai ne abokina a makami, abin da makamul Mahmud, a san ya ba saka rabbuka makamun Mahmuda ko? To muna tare da kai, da ni da kai ne, in ji annabi. Wa sahibu liwa'i fil ahira, kuma kai ne ma'abocin tuta na a lahira, tutan nan da Allah zai ba annabi ranar lahira, Ali za a danka ma, annabi zai ce ku danka ma Ali, dama shi ke ɗaukan tuta na a duniya, a yau ma a danka mishi.
kama anta sahibu liwa'i fi duniya, to shikenan ma kamar yanda kake mabocin tuta na a duniya. Laqad sa'ida man tawallaka, duk wanda ya jibince ka yayi arziki. Wa shaqiya man adaka, duk wanda ya adawa da kai wannan ya zama shaqi, dan wuta ne, shine ma'anan shaqi. Wa in ba da Hausa bane, shaqi da Hausa daban ne, amma shaqi a nan ana nufin dan wuta. In ka ji an ce mutum shaqi a musulunci dan wuta kenan, to amma a Hausa in mutum yana da shaƙiyanci haka ya ce ya shaƙi ne, to dan wuta ne da yake nan. An gane ko? Duk wanda ya yi abin nan ya yi adawa da kai dan wuta ne. Wa innal mala'ikata la tataqarrabu ila Allahi bi mahabbatika, tabbas mala'iku suna neman kusanci zuwa ga Allah da soyayyanka. Wa wilayatika, da kuma jagorancinka. Wa inna ahla mawaddatika fis sama'i, kuma masoyanka a sama aksaru min ahlil ardi, sun fi jama'an kan ƙasa yawa. Ya Ali, ya kai Ali, anta hujjatullahi ala nasi ba'adi, kai ne hujjan Allah akan mutane a bayana. Qauluka qauli, maganarka magana ta ce, duk abin da ka faɗi ni ne na faɗa. Amurka amuri, umurninka umurnina ne, duk umurnin da ka bayar ni ne na ba da shi. Kuna riƙewa ko? Kun ga duk wanda ya saba umurnin Ali ya saba umurnin Annabi kai tsaye. Wa nahayuka nahayi, haninka hanina ne, in ka hana ni ne na hana. Wa ta'atuka ta'ati, biyayya gare ka biyayya ne gare ni. Wa ma'asiyatuka ma'asiyati, saba maka saba mini ne. Wa hizbuka hizbi, jama'anka ƙungiyanka ƙungiyata ce. Wa hizbi hizbullah, kuma ni jama'a na jama'an Allah ne, mana ƙungiyata ƙungiyar Allah ce. Ƙungiyarka ƙungiya ta wai mu ne, ko ai mu ne, wa zai da basha baya. Ƙungiyarka ƙungiya ta ce, ƙungiyata kuma ƙungiyar Allah ce. Sun makara, sannan manzo Allah ya karanta wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul galibun. Sai manzo Allah ya karanta wannan. Wannan bayani dai duka yana nuna Ali ne ko? Bayan manzan Allah. Canza Alin nan da suka yi, shi Ummu Salama ke gaya musu, kai, kun yi gaggawa, kun yi garaje, annabi ajiye abu ku canza. To, wannan canji da aka yi, ku koma cikin littafin Mawaddatul Qurba, na saki ya Nabi'ul Mawadda, ku koma Mawaddatul Qurba shafi na 293, shafin yana iya canzawa, sai ku duba Al-Mawaddatu Rabi'a, ku duba Mawadda ta 4. Al-Mawaddatul Khamisa, Mawadda ta 5. Ku duba a Mawadda ta 5. Zan kawo su hadisai ‘yan kaɗan a nan kafin mu ci gaba da bayani. Na ɗaya da zan kawo shi ne Sayyidina Umar. Ina so ku saurara da kyau. Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu kala ya ce, nasaba rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aliyan alaman, ya ce manzala sallallahu ya naɗa mana Ali a matsayin jagoranmu.
akwai abin da rage kuma an fito hijjatul wada'i, manzo Allah yana dawowa gida tare da sahabbai, wasu sun riga sun tafi sun yi gaba, wasu kuma suna baya suna zuwa, sai Allah ya saukar ma annabi, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Kullum annabi ya nuna musu Ali ne jagoran ku a bayana, sai su nuna ba su yadda ba, mana he kaga sun yi gunaguni ko kuma kaga sun nuna alaman dai rashin jin daɗi. Yaya za a yi Ali ya zama jagoranmu a bayanka, irin wannan haka. To, sai Allah ya ce annabi ya gaya musu, shi ya naɗa musu Ali ne jagoransu in baka nan. An gane? To, sai manzo Allah yana targeting lokaci. An gane ko? Da zai gaya musu. To, ana zuwa an iso Gadirukum. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da aya, sai ce, ya ayyuhar rasulu, ballig ma unzila ilaika min rabbika. Ya kai wannan babban manzon, ka isar da abin da Allah ya saukar maka daga Ubangijinka. Ballig ma unzila ilaika min rabbika, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Gaya musu, wa illam taf'al, kaga wannan in baka faɗe shi ba, fama ballakta risalata, duk saƙona da kai isar ma ban karɓa ba. Kamar duk baka isar da komai ba ne, a kana tunani in ka gaya musu ko za su yi tawaye ko za su yi maka wani abu, wallahu ya asimuka minan nas. Gaya musu kawai, ni Allah zan kare ka daga sharrinsu. Attake Gadir fa ba wai an je wani a'a, a hanya sai manzo Allah, ayan nan na sauka, manzo Allah ya dakata a gurin. Sai ce waɗanda suka yi gaba maza a bi su a dawo da su, waɗanda ke baya a jira su, ku da ke nan ku tsaya. Yace maza a haɗa mishi mimbari, aka haɗa mishi mimbari, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannun sayyidina Ali, ya hau mimbarin, ya ɗaga Ali, ya ɗaga hannun Ali, ya ce musu, wai ba Allah ba ne jagora na ni? Suka ce Allah ne jagoranka. Ya ce to ba ni ne ba jagoran dukkan mumunai? Suka ce kwarai kai ne jagoran dukkan mumunai. A wani wuri ma ce ba ni ne ba to jagoran ku? Suka ce kai ne jagoranmu. Ya ce to duk wanda ya san ni jagoransa ne, Ali jagoransa ne. To shi ne Sayyidina Umar ke ba da labari a nan, yake cewa nasaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyan alaman, kaga ya ma fito da bayanin. In annabi ya ce man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, sai wasu malamai ba su Allahu akbar. Sai wai annabi yana nufi ne duk wanda ya zama mai son Allah, mai so mene, duk wanda ya zama mai so na, to ni masoyin shi ne, to alima masoyin shi ne. Wai soyayya annabi ke nufi, to bari ku ji abin da zai faru insha Allah. Sai ga sayyidina Umar ya ce nasaba. In kai je an ce nasaba, an ciro shi daga mansib position, naɗi. Ka gane ko? A yi crowning mutum, to crown somebody, to crown a king haka. Ka gane? Ba coronation ba, to crown ko? To, Ali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa. An gane ko? Kama ce an naɗa sarkin gari kaza. To sai ce, Sayyidina Umar ya ce manzo Allah ya naɗa Aliyan, ya naɗa Sayyidina Ali alaman a matsayin jagoranmu. In ka ji an ce alam ana nufin jagora, shi yasa ake kiran tuta alam, saboda tuta jagora ne. Ko don kana neman wuri a ce wannan kake nema, mene jakadan, mene embassy, me da Hausa ma?
ofishin jakadancin wani ƙasa za mu kira ofishin jakadancin Najeriya ko misali ofishin jakadancin Najeriya shikenan sai a ce ai to ka bi hanya kaza da ka je zaka ma hangi tutan su kaga tutan nan ne zai maka jagora zuwa ofishin shi yasa ake kira tuta alam. To sai sayyidina Umar ya ce annabi ya naɗa mana Ali ya zama jagora gare mu a ranan. Faƙala sai annabi ya ce mana mun kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Kaga sayyidina Umar ya fassara maula a matsayin jagoranci ne. Sai annabi ya ce duk wanda ya san ni jagoransa ne Ali jagoransa ne. Allahumma waliman walahu, Allah ka jibinci wanda ya jibince shi, wa adiman adahu, kuma ka yi adawa da wanda ya adawa da shi, wa ka zulman kazalahu, ka tozarta wanda ya tozarta shi, sai na Umar ke bada labari, wansur man nasarahu, kuma ka taimaki wanda ya taimake shi. Allahumma anta shahidi alaihim, Allah kai ne shaidana a kansu in ji annabi. Wannan magana akwai wasa a ciki? Gajiyoyin su malamai suna ce an san Ali annabi ya ce, amma dai tun da su Abubakar ba su ba shi ba, kalifancin su Abubakar ma ya halatta, wai ya inganta. Habba, me yasa malaman nan suke haka? In kai ba malami ba ne ba ka shuru? Dole ka yi magana? Ya za yi annabi ya yi umarni ya ajiye abu a zo a canza sai a ce yayi abin yayi saboda kawai an rena annabi? Rashin kunya ko rashin kunya ga annabi? Annabi ce ga yadda za ku yi sannan wani ya canza kuma a ce canjin nan yayi? Kai! Amma malaman nan Allah dai ba ku lafiya. Allahumma anta shahidi alaihim, annabi ya ce ya Allah ka shaide ni, kai ne shaida na a kansu. Ƙala Umar ibn Khattabi ya ci gaba sai zo ya ce ya Rasulallah ya manzo Allah, a lokacin da kake mana maganan nan kake ce Ali ne jagoran mu a bayan mu din nan. Wa kana fi jambi shabun, sai naga wani saurayi a gefe na hasanul wajhi, wani kyakkyawa da shi, tayyibur rihi, yana kaishi. Qala li, sai ce mini ya Umar, ya kai Umar, laqad aqada rasulullah sallallahu alaihi wasallam akadan la yahalluhu illa munafiqun. Yace Umar, manzo Allah fa yayi wani kulli ne fa, ya kulla wani al'amari ne fa wanda babu wanda zai warware shi sai munafiki. Fa kaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadi, sayyidina Umar yace sai manzo Allah ya rike hannuna, fa qala sai ce ya Umar, ya kai Umar, innahu laysa min waladi Adam, wannan saurayin da ka gani a gefen ka ba dan Adam bane, lakinnahu Jibril, mala'ika Jibrilu ne, arada an yu'akkada alaikum ma qultuhu fi Ali. Ya zo ne ya tabbatar muku, ya ƙarfafa muku abinda nake gaya muku akan Ali, don ku san ba wasa bane. Ba dai mun ji wannan ba? Akwai wasa maganan nan? Wa anil barra ibn azib, wai ka ga malamai, wai ai da Abubakar ko ya je ina ne sun je yaƙi, ko wane ne dai an je yaƙi, an samo bayi, an raba da Ali, inda halifancinsu bai inganta ba, ai ba zai karɓa ba, ka ji wani shirme. Ku dinga magana kaman jahilai. Da to in ma haka ne an ma raba da alin misali ko in ma haka ne sai abin da annabi ya umarni aka saba ya zama daidai, sai saba ma annabi ya zama daidai.
iya wallahi fa ka rasa me ke damun su there is no correlation. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه hadisi na biyu kenan da nake kawa daga Barra ibn Azib radiyallahu anhu kala yace akbaltu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'i, na gabato muna dawowa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana. Falamma kana bi gadirihum, da manzo Allah ya iso gadirihum, nudiya as-salatu jami'a, sai aka kira sallah. Da aka yi sallah, fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta shajara, sai manzo Allah ya zauna karkashin wata bishiya. Wa akaza bi yadi Ali, sai kama ya daga hannun Ali, wa qala yace alastu aula bil mu'minina min anfusihim, ba ni ne na fi dacewa in jagoranci mumunai fiye da kansu ba? Qalu bala ya Rasulullah, suka ce haka yake ya manzo Allah. Fa qala sai ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, duk wanda ni jagoransa ne Ali jagoransa ne. Sun maƙala sannan ya ce Allahumma waliman walahu, Allah ka jibinci wanda ya jibince shi, wa adiman adahu, kai adawa da wanda ya adawa da shi. Ba mun ji maulanmu Sheikh Tijani yan mota Kano, ba kun ji a faɗa haka ba? Ya ce ya ishe ka abin da annabi ya gaya ma Ali, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma waliman walahu wa adiman adahu, ba ya faɗa haka ba? Ya ce wannan ma kawai ya ishe ka matsayin Ali. Wa adiman adahu, Allah kai adawa da wanda ya adawa da Ali. Falaqiyahu Umar ibn al-Khattabi, sai Umar ibn al-Khattabi ya tashi ya je samu Ali, faqala yace hani allaka ya Ali ibn Abi Talib, ina taya ka murna ya kai Ali ibn Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina, ka wayi gari ka zama jagora na kuma jagoran dukkan mumini namiji da mumina mace. To yanzu misali, masu cewa soyayya ake nufi, ku ba da hankalinku, masu cewa soyayya ake nufi, shekaran da annabi ya rasu aka yi wannan abin, ko? So a ranan Gadir ne Umar yake cewa yau ka zama masoyina, ko? Kuma annabi ya daɗe a baya yana gaya musu duk masoyin Ali, ba wanda zai so Ali sai mumini, ba wanda zai ki Ali sai munafiki. To tuntunin nan da bai so Ali ba sai ranan me matsayin Umar. A tun da yayin dai soyayya ne manin shi, kun gani ya duta. So in ya ɗauki matsayin soyayya yana ɗauka matsayin jagoranci, ko? To yau sai ga Umar a shekaran da annabi ya bar duniya yake cewa yau ka zama, mu ɗauka masoyi ne, yau ka zama masoyina. Da tuntuni ashe munafiki ne, don ya nuna da bai son Ali, ko sai ranan, ashe sai ku canza fasara. Sai ce ka zama jagorata kuma ka zama jagoran duk wani mumini kuma duk wata mumina. Wa fihi nazalat, kuma game da Ali ne wannan aya ta sauka, ya yi wa rasulu balig ma unzila ilayka min rabbika, kamar yadda muka faɗa. So a kan shi ya sauka, Allah yake cewa gaya musu zan kare ka daga sharrinsu. Kuma Ahmad ibn Hanbali ya ruwaito wannan ma a cikin masnadinsa an Umar, daga Umar ibn Khattabi. Al-Hakimun ne saburi ya ruwaito shi a cikin Mustadrakus Sahihaini, sannan Majma'u Zawaid ma duka ne sun ruwaito, ko? To sannan magana Ummu Salama muke fasara, ko? Da ta ce kun yi gaggawan canza abin da annabi ya bar ku a kai, kuma kun yi garajen warware alkawarin da kuka yi da annabi. To, an Ibn Abbas radiyallahu anhu kala, Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda ya ce, Ibn Abbas ƙanin manzo Allah ɗin nan,
qala sallallahu alaihi wasallam yace manzo Allah ya ce lan tadillu ba za ku taba bacewa ba walan tahliku ba za ku taba hallaka ba ya ku wannan al'umma wa antum fi mawalati ali matukan kuna karkashin jagorancin ali wa in kalaftumuhu amma in kuka saba ma ali a bayana ba ku bashi wannan jagorancin ba kuka ba wani faqad dallat bikum at-turuq wal ahwa'u fil gayyi haqiqa hanyoyi barkate da son zuciya sun batar da ku babin nan sun batar da ku a cikin bata fattaqulla ku ji tsoron Allah ya ku sahabbaina kar ku canza wannan abin da zan bar ku akai alin nan dai ku ji tsoron Allah fa inna zimmatallahi ali ibn abi talib addinin ku ya zauna lafiya kuma ku zauna lafiya shine ku riƙe ali ibn abi talib bari in ba ku wannan ma an alƙamata ibnu kaisin wal aswad ko kuma bari dai in ba ku wannan abu musa al-humaidi radiyallahu ta'ala anhu ƙala ya ce kuntu ma'a rasulullah sallallahu alaihi wasallama na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa abi bakrin da kuma abubakar wa usman da usman wa ali da ali so abu musa al-humaidi ya ce mun kasance da ni da manzalla da usman da abubakar da usman da ali faltafata ila abi bakrin sai manzalla ya juya ya kalli abubakar faƙala sai ce ya aba bakrin ya kai abubakar hazal lazi tarahu kaga wannan da kake ganin nan waziri fi sama shine waziri na a sama wa waziri fil ardi shine waziri na a nan ƙasa ya'ani ali ibn abi talib manzala na nufin ali ibn abi talib fa in ahabbta an talqa Allah wa huwa anka radin abubakar in har kana son ka haɗu da Allah ya yarda da kai fa ardi aliyan ka nemi yardan ali fa inna ridahu ridallah don yardan ali yardan Allah ne wa ghadabuhu ghadabullah kuma wa ghadabahu ghadabullah fushin ali fushin Allah ne to har yanzu Umar ibn Khattabi radiyallahu anhu ƙala ya ce inna rasulallah sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah sallallahu wa alihi lamma aqadal mu'akhata baina ashabihi da ya kulla ƴan uwantaka tsakanin sahabbansa da aka je Madina ko ba manzo Allah ya ta kulla ƴan uwantaka Abubakar da wani mutumin Madina Umar da wani mutumin Madina waye da mutumin Madina har suka ƙare ko sai ya rage Ali shi kadai ne annabi bai ce ga dan uwanka ba cikin ansar sai kyale shi kadai akwai riwayan Ibnu Umar da yace faja'a aliyun tadma'u aynahu faqala ya rasulullahi akhaita baina ashabika wa lam tu'akhi baini wa baina ahadin sai Ali yazo yana zubar da hawaye sai ce ya manzo Allah ka kulla ƴan uwantaka tsakaninka da sahabbanka tsakanin sahabbanka da juna ni kuma baka kulla ƴan uwantaka tsakanina da kowa ba sai ce ya Ali wani dan uwa kake nema kuma ana akhuka fi dunya wal akhirah ai ni ne dan uwanka duniya da lahira ya zan hada ka da wani kuma an gane to shine sayyidina Umar shi kuma yake kawo wannan bayani yace yayin da manzo Allah ya kulla ƴan uwantaka tsakanin sahabbai ko sai annabi ya ce haza aliyun akhi fi dunya yace wannan kan Ali kenan shine dan uwana a duniya wal akhirati da lahira wa khalifati fi ahli shine khalifa na cikin ahalina wa wasiyyi fi ummati kuma shine wasiyina da zai jagorance ku cikin al'ummata al'umma na duka shi kaɗai nayi wasiya ya jagorance ku
wa warisu ilmi kuma shine magajin ilimina wa qadi daini Allah akbar wa qadi daini kuma shine zai biya bashin da na bari malahu minni duk abinda kuka gani daga Ali to daga wurina ne mali minhu abinda kuka gani nawa daga Ali ne nafuhu naf'i amfanar da Ali amfanar da ni ne wa durruhu durri cutar da Ali cutar da ni ne man ahabbahu faqad ahabbani duk wanda ya so Ali ni ya so wa man abghadahu faqad abghadani duk wanda ya ki Ali ne ya ki. Kun ji wannan shi ma ko? Abu Laila al-Ghaffari shi ma ya ruwaito manzo Allah yana cewa satakunu min ba'di fitna za a samu fitina a bayata fa idza kana zalika ko da manzo Allah ya rasu ba an samu fitina ba mun ta faɗa ba ko rigima sosai aka hana Ali halifanci su Abubakar aka yi ta rigima ko har aka yi ta rigima na Fatima Ali aka yi ta fitina to manzo Allah ya ba su labari yace satakunu min ba'di fitna za a samu fitina a bayana fa idza kana zalika in har haka yazo idan haka yazo ya faru falzimu aliyan duk ku taru ku bi Ali ku lizimci Ali fa innahu al-faruqu bainal haqqi wal batil shine faruqu shine aka kwace aka ba sayyidina Umaru Allah na kallon su Allahu akbar Allah na kallon su to alin nan ne faruku tsakanin gaskiya da ƙarya shi ke rarrabe gaskiya da ƙarya kuma wannan abu ya Allah ya kawo shi a cikin Firdaus littafinsa. Sannan Ibnu Abbas ya ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah haftarada ta'ati wa ta'ata ahli baiti ala nasi khassa Allah ya farlanta biyayya gare ni da biyayya ga ahlul baiti na akan mutane keɓe wa alal khalqi kafa kuma haka kuma akan mutane gaba ɗaya akan halitta kai gaba ɗaya ko to bari in faɗi wannan sai in bar ku anan mu koma wani wuri insha Allah nan kuma an aliyin ne radiyallahu anhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna abdan ku saurara ku ji shi yasa dole mu yi ta wannan karatun don ceto al'umma domin duk wanda ya je lahira wallahi ba da ahlul baiti ba wallahi tallahi ya yi hasara to sai dai wanda ba sani ba a can muna fata Allah ya yafe musu amma kaje lahira ba da ahlul baiti wai kai kaje ka bi wani wanda annabi bai ce ku be shi ba yau kaje ka bi sayyidina Abubakar misali kaje ka ce ma Allah me ka ce annabi ya ce ka bi shi aina baka da hankali ne hadisi in an baka hadisi ne cewa annabi ya ce a bi Abubakar kai baka ga yanayin hadisin ba ko da ke ba kowa zai gane malaman da za su gane sun rufe sun batar da al'umma amma kana gani wayannan hadisan ka san ƙarya akai ma annabi ba na gaskiya bane ko ka je ka bi wani daban ba ahlul baitin nan da annabi ya ci abi ba an yi hasara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna abdan abadallah inda wani bawa zai bauta ma Allah misla ma qama nuhun fi qaumihi adadin shekarun da annabi Nuhu yayi a cikin jama'ansa shekara 1040 ne ko wala bisa fihim alfa sanatin illa 50 aman shekara 950 kenan ko ga 40 kafin a bayyana manzancinsa ya zama nawa
1000 a'a 990 ko to an ce ya yi shekara 40 ne ko bayan tufana 1050 and 30 to shi kenan to da za a samu bawa ya ta ibada adadin wannan shekaru ba fashi ibada zalla yake wa kana lahu mislu uhudin zahaban fa anfakahu fi sabilillah kuma ya zamanto yana da girman dutsen Uhudu na zinari kuma ya ciyar da shi duka a hanyar Allah wa mudda fi umrihi kuma aka tsawaita ransa hatta ya hujja alfa amin ala kadamaihi har yayi haji na shekara 1000 akan kafa kaman daga Mina ka kama hanyar Makka a kafa ka je ka yi aikin haji ka dawo a ƙasa ba mota ba jirgi baɗi ma ka kama hanya kai kaga kana dawa ma za ka juya aiko to kai ta haka har shekara 1000 ba hutu summa baina safa wal marwata qutila mazluman sannan da ya zo mutuwa sai aka kashe shi tsakanin safa da marwa kisa kuma na zalunci ya mutuwan shahada ko aka kashe shi kisan zalunci summa lam yuwalika ya ali sannan bai bi jagorancinka ba ya kai ali lam yashum ra'ihatal janna wa lam yadkhulha ba zai sheki kanshin aljanna ba balle ma ya shige ta ashe ko ce yasa kullu nake gaya muku wajibi ne ai wannan kira dole a sanar da al'umma malamai suna da shi wai ni kaɗai ke da wainan littafan duk suna da shi ɓoye su suka yi a gindi akwati a ƙasan akwatunan su fito da shi a gaya ma al'umma gaskiya duk suna da shi to na taɓa buga littafi ni ma yin suna da shi ba ga shai Tijani yan mota ya faɗa ba littafi na ya gani to ka gani ba ma haife ni ba lokacin to to sannan bare ku ji so ta ce ma'asra ma a haddastum ko kun yi garajen canza abin da annabi ya bar ku a kai kuma wa'a ajalla ma na kastum kuma kun yi saurin warware alkawarin da kuka yi da annabi alkawarin da ke tsakaninku da Allah da manzonsa in ka koma can ce fa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alaihi Allah fa sayutihi ajran azima ko to nakasa warware alkawari to shine tace kun yi gaggawan warware alkawarin da kuka yi da Allah da manzonsa bari ku ji abin nan alkawarin na koma yanzu dai mawadda ta hudu kusa da ƙarshen mawadda ta hudu don shafin yana saba mawadda ta hudu to utbatu ibn amir al-juhni kala yace baya ana rasulallah yace mu yi mubaya'a da annabi mun kulla alƙawari kenan shine ma'anar mubaya'a mun kulla alƙawari da manzon Allah abin nan ummul mu'minina ummu salama ta ce kun yi gaggawan warware alƙawarin da kuka kulla da annabi ba to shine wannan sahabin yake bada labarin alƙawarin yace baya ana rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mun kulla alƙawari da annabi sallallahu alaihi wa sallama ala qauli an la ilaha illallah wahdahu la sharika la akan za mu tsaya akan wannan magana ta la ilaha illallah ko wahdahu la sharika la babu wani Allah sai Allah shi kadai ne bai da kishiya
za mu riƙe wannan, mu yi wannan alƙawari da shi. Wa anna Muhammadan nabiyuhu, kuma mun ƙulla alƙawari da shi, za mu ci gaba da tabbatar da Muhammadu manzo ne na Allah. Wa aliyan wasiyuhu, kuma mun ƙulla alƙawari da shi, Ali ne wasiyinsa, ba za mu canza ba. To, fa ayyun mina salasati taraknahu, duk ɗaya a cikin ukun nan in muka bar shi, ko la ilaha illallah, ko Muhammadu Rasulullah, ko Aliyu wasi Rasulullah, duk ɗaya da muka bari a ciki, kafarna, mun zama kafirai. Alƙawarin da muka ƙulla da annabi kenan. One of them. Shine ya Ummu Salama ta ce, wa a ajalla ma na kastum, don in ba yi bayani ba za ka gane wani alkawari ne suka warware, take cewa kun yi gaggawan warware alkawarinku ba. Alkawarin da sahabbai suka yi da manzan Allah kenan. Za su riƙe la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, za su riƙe Muhammadu Rasulullah, za su riƙe Ali wasiyin annabi, kuma ba za mu canza ba. Kuma duk ɗaya a cike da muka bari mun kafurta annabi, mun ƙulla wannan alƙawari da kai. Annabi ce na amince. Ko? To annabi ya rasu, su sai na Bakar sun canza, sun ɗora kansu, sun ƙi ba wasiyin nashi. Kuma sun ƙulla alƙawari da annabi, duk ɗaya a cikin ukun nan muka bar shi, mu kafirai ne. Yanzu aiki ya rage na malamai ko su zo su yi bayani. Ha, an hane ko? To shi ne alƙawarin. To yanzu kowane ɗaya ka bari ko an zama kafirai. To yanzu bari mu kalli nan. Idan aka je lahira, ko? Ba dai sun ce sun bar kowanne sun zama kafirai ba, sai suka saba na Ali wasiyin annabi ko? Ba ridda ba kenan? An yi ridda? Ina tambaya ne fa ni, kun san ni ba malami ba ne, ko ne malamai, to ka ce an yi ko? To, kai ka faɗa. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, an gane ko? A cikin kitabu tafsir, a babin wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ko? An ruwaito, ya ruwaito daga Ibn Abbasin, ƙala, Ibn Abbas ya ce, Khatiba Rasulullah sallallahu Alaihi wasallama manzala ya yi khutuba, faƙala sai ce, ya ayyuhan nasu, manzala ya ce, ya ku mutane, Buhari fa ko? Ya ce, ya ku mutane, innakum muhsharuna ilallahi hufatan uratan ghurlan, za a tashe ku ranan kiyama zuwa ga Allah, ƙafafuwanku babu takalmi, ko sannan kuna tsirara loɓa. Sun maƙala sannan annabi ya ce, kama badana awwala khalqin nu'ido, kamar yadda ya kawo aya ce wannan, kamar yadda muka faro farkon halitta haka za mu mai da ita, ko? Wa kana abin nan haƙƙan alaina inna kunna abin nan fa'ilin, ko? Wa'adan alaina inna kunna fa'ilina, wannan alƙawari ne gare mu kuma haka za mu aikata. Annabi ya yi kotin wannan aya. Sun maƙala sannan annabi ya ce, ala ku saurara, wa inna awwalal khala'iki yuksa yawmal qiyamati Ibrahim alaihi salam, wanda za fara sa sutura ranar kiyama Ibrahim ne. Ala wa innahu yuja'u bi rijalin min ummati
za zo da wasu mutane a cikin al'ummata fa yukhazu bihim zata shimali sai a yi hannu hagu da su wuta kenan ko fa aqulu in naga an ɗebe su zuwa hagu fa aqulu sai ce ya rabbi ya ubangiji ashabi ai wayannan sahabbai na ne fa yaqulu sai Allah ce innaka la tadri ma ahadasu ba'adaka me ummu salama ta ce ma asra ma ahadastum kuma Allah ya ce innaka la tadri ma ahadasu ba'adaka kalmar ummu salama Allah ya amfani da shi suwa ta gaya ma ahadastum su sayyidina Abubakar ko ta yi ma faɗa ranan kuma ga Allah yana cewa innaka la tadri ma ahadasu ba'daka fa qulu kama qala al-abdu salih sai in faɗa kamar yanda wani bawan Allah salihin nan ya faɗa annabi Isa kenan inda yake cewa wa kuntum alaihim shahidan ma dumtu fihim na kasance ina shaidan abin da suka aikata sanda nake cikin su falamma tawaffaitani amma da ka karbe ni kuntu antar raqiba alaihim kai ne ka saura mai tsaro a kansu ban san me suka yi a bayana ba sai in faɗi haka mana ko za a yi rangwame misali ko amma sai Allah ya ce hadha yawmun yanfa'u sadiqina sidquhum sai Allah ya ce a ina ai yau rana ne da gaskiya ke amfanin masu gaskiya kawai wanda bai yiwo gaskiya baya ba kawai shi fita hanyar shi Muhammadu kalli shi sallallahu alaihi wasallam an gane ko to akwai inda matsala yake ka san malamai wato hai Allah ya ba su iya kwana malamai sun ce wai wasu ƙauyawa ne a zamanin Sayyidina Abubakar wai mutanen ƙauye ne wasu Allah ke nufi a nan ranar kiyama wasu annabi ke nufi da yace ranar kiyama za a yi hagu da wasu mutane sai a ce in ce sahabbai na ne to amma kuma magana na farko tukun an ce sahabbai duka adilai ne ko kuma gashi Allah manzo Allah ya ga an yi wuta da wasu ya ce Allah sahabbai na ne kuma annabi sahabbai ya kira su ko kuma an ce dukansu adilai ne za ka yi adilai wuta ɗaya kenan na biyu an ce wai wasu ƙauyawa ne suka yi ridda a zamanin Sayyidina Abubakar suka hana zakka sai Sayyidina Abubakar ya yaƙe su sunan yaƙin ma kenan gazwatun ridda yaƙin ridda wai sun ridda sun bar musulunci don sun hana zakka to tukuna ma mu tambayi malamai hana zakka ridda ne mutumin da ya ƙi ba da zakka ridda ne bari musulunci ne ko malamai sun ce sai in misali ya ce ne ban yarda da zakka ba aka ce baka ga aya ba Qur'ani Allah ya ce wa atu zakata ya ce ni fa ban yarda da wannan aya ba an ce a lokacin yayi ridda amma don kawai ya hana zakka ba ridda bane ba barin musulunci bane kuma haka malamai suka yi bayani ba ko kai barin jefa malamai ma wani idan ma musuluncin gaba ɗaya mutum ya bari ko domin wayannan da suka hana zakkan nan Sayyidina Abubakar ya shirya runduna aka je aka kakkashe su don sun ƙi ba da zakka aka kakkashe su ko in ma musuluncin mutum ya bari gaba ɗaya ina ka ci a kashe shi ina aka ce a kashe mutum don ya bar musulunci ina so malamai su taimake ni a hadisai kan akwai buhu-buhu kai wannan sai kai tirelan hadisai wanda ya bar musulunci a kashe shi akwai hadisai sosai buhu-buhu
amma ina cigiya malamai su taimaka mana, wanda ya bar musulunci ba wai zakka ba, wanda ya bar musulunci inda Allah ya ce a kashe shi su ba mu aya ɗaya Qur'ani. Ba annabi ya ce mana in kun ji an ce na ce ku auna da Qur'ani ba, in Qur'ani bai karba ba ku yar? Malamai ku zo da aya ɗaya tak a Qur'ani. An gane ko? To, balle wanda ya hana zakka sai a je a kashe shi, kuma jama'a fa, sai a kai musu yaƙi a je a kashe su saboda Allah. Kuma halifan annabi ya je ya kashe mutane don ba su ba da zakka ba? To bari in tona asirin. In gaya muku abin da ya faru, ɓoyewa aka yi, an ɓoɓɓoye ne, an ɓoɓɓoye ne, wai wasu mutane ne suka ƙi ba da zakka, shi ne kenan Abubakar ya je yaƙe su, saboda wai sahabbai ma sun ca ya za ka yi, ka je ka yaƙi mutanen da don kawai sun ƙi ba da zakka, sai ce ai shi sai ya yaƙe su, saboda annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi shari'a. Wannan hadisi ma gaba ɗaya sun kirkiro shi ne. Duk wanda ya ce wannan hadisi ingantacce ne ya zo mu yi magana da shi. Kawai hadisi ne da aka kawo don a ɓata manzon Allah kai, don a nuna manzon Allah ɗan ta'adda ne, ya zo ne kashe mutane. Annabi zai ci umurce ni in ta kashe mutane har sai sun yadda da Allah, har sai sun la sun yadda da musulunci. Manzon Allah ne zai faɗi haka, to sai malamai su fasara mana la ikraha fi dini. To bari in ga muku sirrin. Ba wani magana wani yaƙewa da zakka ba ne ya yi ridda. A lokacin da sahabbai suka a lokacin da su Sayyidina Umar suka taru suka naɗa Sayyidina Abubakar, to akwai jama'a da yawa, wasu jama'a ne wasu ƙungiya daban suka yi tawaye, su ba a Madinan suke ba. Suka ce tun da Ali annabi ya ce jagorance mu a bayan shi, kuka je kuka sa wani, ba za mu bi shi ba. An gane ko? Sai aka ce a karɓo zakkansu, suka ce ba mu bayarwa, ba za mu ba gwamnatin da ba na annabi ba zakkanmu ba. Sun yi Abubakar ya tura aka je aka kakkashe su. In ba haka ba, don mutum bai ba da zakka ba ridda ne? Kuma aka kira yaƙin wai yaƙin ridda, gazwatun ridda? Haba malamai. To, a sahabi ko? Annabi ce sahabbai na ne. Okay, ka gani ko? Annabi ya ce wanda ya bi addini, za ta ba ƙauye ne shi. Mutanen ƙauye, kai mutanen ƙauyen nan ai. Allah zai imani ne da su. A san ƙiyar dai. Sannan Buhari ya sake ruwaito wannan hadisi a cikin kitabut tafsir, ya ruwaito shi kuma karo na biyu. An gane ko? Sannan Muslim ya ruwaito shi a cikin sahihinsa a kitabu aljannatu abin nan wasifatu ha ko kuma wasifatu na'imiha, kitabul jannati wasifati na'imiha, sahih Muslim kenan ko, a babin abin nan fana'id duniya, nan za ku duba. Sannan Tirmizi ya ruwaito wannan hadisin shi ma a sahihinsa a juz'i na 2, babu ma ja a fi sha'anil hashiri.
an gane ko, kuma a cikin abwabu tafsiril qur'ani imamun nasa'i ya ruwaito wannan hadisin. Wato sun ga hadisan sun yawa kuma isnadan su masu kyau, sannan mutawatirai ne hadisan a lahira za kai mutane wuta, annabi ce ai sahabbaina ne, sai mala'iku su ce baka sa abin da suka haddasa bayan ka bane. To da aka ga yayi yawa an rasa yanda za ƙaryata hadisan, sai aka ce wasu mutanen ƙauye ne. To yanzu misali idan mutanen ƙauye ne ko suka yi ridda saboda sun hana zakka, wa'annan kuma annabi ya ce ga wanda zai jagorance ku a bayana, sai suka hana shi suka ɗora kansu, da wanda ya hana zakka da wanda ya wannan waye fi ridda? Malam annabi ya umarni ku kiri ga kuma wanda ya hana zakka kansa kaɗai ya cutar ko, amma wannan abin da suka yi sun cutar da al'umman musulmi har tashin kiyama. Ba shi muke fama da shi ba yanzu? Inda sun bi umarnin annabin mu a samu wannan matsala, ma shiga wannan damuwan da muke ciki. Sale sawaka. To sannan akwai imamun nasa'i shi ma ya ruweto a cikin sahihinsa juz'i na 1 a cikin zikiru awwali man yukusa. Sannan alhakimun ne saburi shi ma ya ruweto a cikin mustadrakus sahihaini, an gane ko, shi ma ya ruweto shi a kitabu tafsir a binnan suratu zuhruf. Ahmad ibn Hanbali shi ma ya ruweto a cikin masnadinsa a juz'i na 1 shafi na 235 da shafi na 253. Sannan Abu Dawuda at-Tayalisi ya ruweto shi a cikin masnadinsa shi ma a juz'i na 10 a cikin ahadisu Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas shi ma. Sannan Ibn Abdul Barri ya ruweto shi a cikin al-Istiab juz'i na 1 a tarjumatu abin nan Bisr ibn Artat. To ga sunan dai da yawa. Imam Sayyuti ya ruweto shi a cikin tafsirinsa Ad-Durrul Mansur a tafsirin maganan Allah da ya ce wa iz qala Allahu ya Isa ibn Maryama anta qulta lin-nasi, ya kawo shi a can ƙarshen Ma'ida. Sannan Ibnu Abi Shayba shi ma ya kawo shi, ga sunan dai Ahmad ya kawo shi kuma har yanzu. Sannan Ubaid ibn Humaydin ya kawo shi, Buhari ya sake kawo shi kuma, Muslim ya kawo shi, Tirmizi ya kawo shi, Nasai ya maimaita, Ibn Jubairi gashi nan dai, Ibn al-Munzir, Ibn Abi Hatim, Ibn Hibban, Abu Shaykh, Ibn Mardawaihi, abokina Ibn Mardawaihi, Baihaqi, don yawa duk sun kawo ranar lahira Allah za yi hagu da wasu sahabbai, sai manzo Allah ya ce ashabi, sahabbai na ne, sai a ce innaka la tadri ma ahadasu ba'adaka, kuma Ummu Salama ta ce ma asra'a ma ahadastum, kalman da ta yi amfani da shi. Sannan an je an ba ƙauyawa. Sannan Sahih Buhari har yanzu dai a cikin kitabu Badil Khalqi fi babi abin nan wazkur fil kitabi Maryama ya kawo shi annan ma daga Ibnu Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace tuksharuna khufatan uratan gurla summa qara kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Fa awwalu man yuksa Ibrahim ثم يؤخذ برجال من أصحابي ذات اليمين وذات الشمال. sannan za a kwaso wasu mutane daga sahabbaina, wasu a yi dama da su, wasu a yi hagu da su. Fa a ƙolo ashabi, sai ce sahabbaina ne,
to kaga bai ma annabi gyara balle ya ce ai adilai ne me yasa ka kira su sahabbanka ko yace sahabbai na ne fa yuqalu sai a ce innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim mundu faraktahum ya annabi kyale su wa'annan ba su gushe ba suna ta ridda a bayan ka tun da ka bar su kana barin su suka kama ridda fa aqulu kama qala al-abdu salih isa ibn maryam wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibadaka Allah in azaba za ka yi musu ba mai hana ka bayinka ne wa in tafir lahum ma za ka yafe musu fa innaka antal azizul hakim to sai Allah ya ce haza yawmun yanfa'u sadiqina sidquhum kyale su yau ranar mai gaskiya ne sannan har yanzu Rawul Buhari fi kitab al-halki karo na biyu Buhari ya sake maimaita shi a wannan kitab fi babu qaulin lahi ta'ala wattakaza Allahu Ibrahim khalila ya sake kawo shi malam hadisan da yawa sannan sahih Buhari kuma duk dai sai ka ji kamar na tsaye a wuri dai ko tafiya nake hadisan nake kawowa wato an ruwaito shi ne da yawa yanda malamai sun rasa inda za su yi da su kuma sahabbai na annabi ya ce da cewa ya yi al'umma ta ce sai ya ce da mu yake yi ko kuma ce da ƙauyawa yake yi ya ce sahabbai na ne kuma ba ya gyara mishi ko a gyara ma annabi a nan duniya ku bi shi lahira kuma ku gyara mishi to yanzu a lahira annabi ke magana bai ce a sahabai na ne ka gani ku yi ta mishi gyaran a nan amma a can kan tunda ya ce a sahabi ku bar shi haka ku ji da kanku a can to sannan dai gashi nan Buhari kai Buhari ya ɗebo hadisin nan da yawa ce sannan manzo Allah ce ya rabbi ya ce ya rabbi ashabi ya ubangiji na wayannan sahabbai na ne gashi na ga za yi wuta da su fa yuqalu sai ya ce mini innaka la tadri ma ahadasu ba'daka kai ummu salaman nan Allah ya bata karama kalman da ta yi amfani da shi Allah ya amfani a lahira da shi mala'iku ke ta gaya ma annabi innaka la tadru ma ahadasu ba'daka kuma tun anan ta gaya musu na Abubakar ma asra ma ahaddastum kuma can ma a lahira abinda aka ta gaya ma annabi kenan innaka la tadri ma ahadasu ba'daka ba na ce muku babban mutum bace ta bi annabi ta bi abin nan za ka jefa mata wannan magana kodai ai okay manzo Allah ya faɗe shi ta san da hadisin ko shi yasa da ta ga wayanda suka yi kawai ta manna musu dama tana jira ta ga su wane ne annabi ke bada labari a kansu so da ta gansu kawai sai ta manna wallahu akbar yanzu tunani na yazo to dama za a ce ma annabi naka la tadri ma ahadasu ba'daka da ta ga abin da wayannan suka yi ta ce ma asra ma ahaddastum ashe da maku ne ثم عن ابي هريره اي النبي صلى الله عليه وسلم بهذا اللفظ ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يريد علي يوم القيامه رهط من اصحابي wasu jama'a daga sahabbaina yake nan abin nan fayujilluna anil haudi sai a tare su daga tafkina sai sun taso sai mala'iku su tare kai ku koma
za su zo tafki na inji annabi sai a tare su fa aqulu sai ce ya rabbi ashabi ya ubangiji wayannan sahabbai na ne aka tare mini fa yaqulu sai Allah ya ce innaka la ilma laka bima ahadasu ba'daka sai Allah ya ce annabi kyale su wayannan baka san abin da suka haddasa bayan ka bane ka gani ko innahum irtaddu ala adbarihimul qakari wa'annan sun yi ridda a bayanka sannan ibn al-musayyib shi ma ya ruweto wannan Ahmad ibn Hanbali kai mu bar karatun hadisan sun yawa kai wato barin hadisan aka yi anan kai ga sunan malam da kaje daya biyu Buhari gashi dukka ashabi sahabbai na ne in ji annabi ƙauyawan da aka ce su ba ridda suka yi ba ƙin ba da zakka suka yi ko ƙin ba da zakka suka yi akan sun ƙi ba da zakka ne ba ridda suka yi ba nan kuma ana gaya amma annabi sun yi ridda ne a bayanka sun canza abin da ka bar su a kai bari za ku ga hadisi mai wannan ma insha Allah da yake ina ɗan tsallakewa kada zama na tsallake wannan ma saboda yawan shi Buhari ya sake ruwaitowa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ana faratukum ala al-hawdi la yarfa anna ilayya rijalun minkum za dago wa'insu mutane cikin ku minkum a cikin ku da su yake hatta idza ahawaitu li unawilahum iktalajuduni fa aqulu ay rabbi ashabi sahabbaina ne manzo Allah bai canza musu suna ba yaqulu la tadri ma ahadasu ba'daka aqulu sai in ce okay ma ahadasu ba'daka shikenan muttaka shi ma ya ruwaito a cikin kanzul ummal juz'i na 7 shafi na 224 an ibn mas'udin shi ma ya ruwaito haka daga ibn mas'ud ya ruwaito kuma daga huzaifa wato hadisan biyu ne ya ruwaito wannan daga ya ruwaito daga wannan duk dai gashi nan ashabi sannan muslim shi ma dai har yanzu a cikin kitabu tahara a cikin alwudu shi ma ya sake ruwaito shi qala sallallahu taridu alayya ummatil hauda wa ana azudu nasa anuhu kama yazudu rajulu iblar rajuli an ibilihi yace za a yi mutane za su tuzgo mini ga tafke na sai in dinga korewa 'yansu mutane daga barin tafke na kamar yadda mutum ke kore raƙuman bakin raƙuma in sun shigo nashi tun da kai fulani ne bari misali da shanu kamar kana kiwo sai shanu wasu suka shigo naka yanda kake warewa ka kore saura su koma inda suke ko yace haka zan dinga kore wasu mutane in dinga ware su daga nawa jama'a na kirki in ta koran su ko to sai annabi yace wala yasuddanna anni ta'ifatun minkum kuma za a tare ni ga barin wasu jama'a a cikin ku fala yasiluna ba za su iya karasowa zuwa gare ni ba fa aqulu sai ce ya rabbi ya ubangiji haula'i min ashabi wayannan mutane cikin sahabbai na zuciya sahabbai na ne fa yujibuni malakun sai wani mala'ika ya ce mini ya ce wa hal tadri ma ahadasu ba'adaka ka san me suka aikata bayan ka tafi ya gani ko to wannan muslim shi ma a shi dai qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace ana faratukum ala al-hawdi ko wala unazi anna aqwaman thumma la aglibanna alaihim fa aqulu ya rabbi ashabi okay wannan ma maimaita fa aqulu ya rabbi ashabi sahabbaina ne fa yuqalu innaka la tadri ma ahadasu ba'daka
baka sa abin da suka haddasa a bayan ka ba ne, kaga nan akwai alaman tambaya. Ma'ana ai ka san abin da suka haddasa a bayan ka, kuma kake ta wannan magana, kyale su kawai. Ba Ummu Salama ta gaya musu ba, inna Rasulullah salama bi mar'a li'abe ko ligayyikum, ku sani manzo Allah yana kallon wannan batan naku, ko kun manta shekaran jiya ta ce manzo Allah na kallon ku yi ta yi. To shine yanzu ka gani mala'iku suka ce baka sa abin da suka yi a bayan ka bane. To Anas ma ya ruwaito Ibn Maliki da lafazin wannan. To inna nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yuzadunna ala al-hawdi ko rijalun mimman sahabani, yashe za a kori wai su mutane daga tafki na waɗanda sahabbai na ne sun yi sahabbantaka da ni. Ko hatta idza ra'aytuhum, har in na gansu wa rufi'u ilayya wa hatalajuduni, Allah sarki, fa aqulanna ay rabbi ashabi ya Allah sahabbaina ne fa yuqalunna fa ibaminna li, sai a ce mini innaka la tadri ma ahadasu ba'daka. To Ahmad ma ya sake ruwaito a ga sunan dai fa yayi da yawa kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan taguwa a Arafa, an gane ko? Kusan dai hadisin nan malam an ruwan shi ne, to shi sa saboda yawan hadisan da inganci shi sai aka malamai suka rasa yadda za su yi da shi, sai suka ce da ƙauyawa ke numa suka manna mayan ƙauye, shi yasa nake ta kawo su, wai manna tsallakewa ne fa, tsallakewa nake yi kenan ma, ka gani ko? Wai so nake in kai wani wuri inda aka ce innahum qad baddalu wa ghayyaru, sun canza abin da ka bar su a kai, sun canza addini nan a bayanka, kyale su mu kai su wuta. Hadisan ne sun yawa, can nake so in kai ku kuma gashi lokaci dai ya ƙure, to amma dai wannan ma ya isa ko? Ya isa. Baddalu wa gayyaru, sun canza addinin da ka bar su a kai, kuma umarnin da ka yi musu sun canza shi a bayanka. Ga wani shi ma Ahmad kai shi ma ya kwaso hadisin da yawa, ana bi Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yuzaduna unasun min ashabi min anil haudi, za a kore su daga tauki na, kama tuzadul wa abin nan gurbatu min al ibili, kama yadda ake koran bakon raƙumma, bakin raƙumma. To sannan gashi nan shi ma wannan ya ruwaito, gashi nan dai nan kuma annabi ya ce sai ce ku zo nan in ya ga an ɗabi wasu sabbai shi sai ce kai ku dawo nan nake, halumma ku zo nan, fa yuqalu innahum, sai a ce mini innahum baddalu ba'daka, na tsinci guda ko? Fa yuqalu innahum baddalu ba'daka, ai sun musanya abin da ka bar su akai, abin da ka ce su yi a bayan kan nan ba shi suka yi ba, sun canza, Abubakar suka sa a bayan ka ba Ali ba. Kai ba magana wasa ba ne. Fa aqulu sai in ce sukan waya gaba, ayi gaba da su. Tunda sun canza abin da na ce su yi a bayana, to a yi gaba da su sukan. Don a yi a soke su can. To shi kenan dai, bari in bar ku haka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.